danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Yanzu ka ji yarinya tana cewa wani ya zo neman ta yana da kuɗi, ya yaudari iyayenta, ya baza musu naira ko ya baza musu sefa ko ya baza musu dala, ya je ya auri wannan ya saboda kuɗi da ya bayar. To kaga wannan akwai kaskanci a ciki, kuma kowa ya sani daga cikin iyayen akwai wanda kwaɗayin duniya yakan sa su rufe ido su ɗauki yarsu su ba wa mutum ko da ba shi da inganci, wanda wannan ba daidai ba ne. Ka zo ka sai da yarka. Wallahi na san labarin mutumin da yake gaya wani amininsa, ya nuna wata matarsa ga ta nan gangariya masha Allah kamar ita ta yi kanta, ya nuna abokinsa ya ce kaga wannan yarinyar sayanta ne da kuɗi na tsugu, ya ce kuɗi na zuba aka bani ita. Ashe yanzu a ƙasan nan akan je a zuba kuɗi a ɗauki yarinya a bawa mutum, tabbas ana yi. So kaga wannan tsakani da Likey. Ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika ku bada mana like, ku suburbuɗo mana sharhi sannan ku yada wannan ɗauka. Kai kenan.